shan Allah barka sai ta Allah tana mazajen mu za mu gaida baban mu ya kuku kaji babban sarki babba ne kullum kira muke yare yare ne kullum faɗi muke na maza da faɗi farar kira muke ya kuku ya zamo sarki faɗi muke ya ku dangana a ku daina magana na baba ne na zo na gaida kakana na masu ne na taho na iske kakana ya kuma sarki a garin tubbati yake kakana kuma gaida sarki ya kuma shugaban wanzan sarki yana nufin gwarzo duk da ya cikar tinkiya ba ta yin tozo gaida sarki ya kuma shugaban wanzan mai jinin sadauki ya kuma shugaban wanzan mai ba na tsaya ba mutum gaskiya ina wakar kakana hankali an ji aka ce duniya budurwa na tanka wani a kayan mai kyauta sarki ɗaya kai maka kola babu taro na ci zane na zabuwa kun san baya gogowa zai na gidan zuwa abu dai na rage ma sarki Allah ya ma na ci zauna farin ubana baka da matsala a turbi sakar gida jure gugun maya baban mu ka zamo tauraro na duniya maganin kishirwa gulbi ake zuwa na banin uban wani gano mafi kira kwanonuwa gidan kuka ga uban ma'aska kai ne kakan ma'aska sarki kuma kai ne uban asiri sarki na ci zaki cikin dawa sa gaban ka inda kake so sarki ga dawa ya zaka zauna lafiya sarki ya larika sarki mai zamani kai ne mai rawani kai zan kira gwani ka ba afiri kai ne uban maska sarki mai masoya yan kasa ta Nijar sarki mu da yaba ba yan kasa ta Kwadimar sarki suna yaba ba yan Ghana sarki su ma suna yaba ba kamarin da na je ta ma na yaba ka bara in tuna a baya na tuna masu kulle shiri wa sarki sun makara sauri kawai suke sarki ya razana sai sarki kawai ya ce Allahu na riki sarki kayi ta yaro hakan kake idan ka gansa kullum far'a kawai yake bilki kayi ka daɗa mata faɗi suke yara faɗi suke manya faɗi suke Allah ya ka maka ku ƙara faɗi ya kuma shugaban wanzan mai kira muke ya kuma shugaban wanzan mai na masoya ya kuma shugaban wanzan mai Allah ya ka ba ya kuma shugaban wanzan mai ka lafiya sarki karfe kake rawi su mai ado tabbasa hakan kake haske kana gidan kowa bagardama wanda duk yayi mashari baya haiwa nan za mu barka sarki mu gaida al'umma a tafiyar ka su masu jure gwagwarmaya ka ji tambarin maza ya wuce tambarin guza rabuta ne na hannun dama ya kuma sarki kiɗan ga dole sai mun san abuta barzo duk inda ka ga sarki abuta ma yana ruwa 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 magani suke na datti abuta adali ne tabbas an shaidi wannan sabon ka ne ga sarki ya ce yana yawawa nan garin magashi na mazaje Hami Hassan tauraro na duniya ne magana ta aski Hami kuke da wannan maganar asirai Hami kuke da wannan aikin kana ka ne tabbas Allah sarka ya kuma Isma'ila ya ce yana yabawa ina arewan zan damuna ta samu gida arewan zan yi barka da dare kokarin aikin ka yasa dole ne na mabaitin ka gida mai gida ka tara kuɗi gaisuwa garin tilas na yamma Yakubu Isma'ila ya ce ya yaba da duk aikin ka kuma ce a jira dole ne na yau baitin malam dutse ajiyar Allah Abdullahi
Abdullahi limamin duwa maganar aski tabbas Abdullahi kun gane wannan jirgi ke ne jiwa ranar tushen aiki ilahu ya ma ba ta shakka sarki ya ce a kula aikin ka ka sayan maran bana ya ma ba ka wahala hayya kuce zaki hayya kuce zaki a tahir dangaran kwarai shine zaki a tahir jin zaki ruwa mai makai ne hanya babban bore sai magogin karfe gaisuwar sarki ce wannan yace ya gode Alkaji sarkin aska wallahi komai kai ayyuka da zafi mu kyale korama ku sanya ja da kai ya jura asara wannan tunanin Alhaji Hamza sarkin aska a radu buri kurmu komai boye iska a radu martaba sai sarki Hamza mai gida mukiyanka sun gaza zauna dan amanar sarkin mu Yakubu to kaba gari na banyo kake da maganarsa aikin kana ka ne babana Allah ya rika ma Yakubu Isma'il yace yana yabawa sarkin Kano Muhammad na banga duniya ne tsara da sassaka basa ana gamshi toho sarki uban maza shine baban mu lafiya lauli sarkin Kano Yakubu yace yin jira mu yace yin ƙara gaishe ka yana yaba mu sarkin hasken majami shi ma zan girmamawa sarki jinin saraki kuma uban saraki hamani lafiya lau zauna ba mai tabinka ka fi cikin majami na san da ba irinka tambarin saraki ne hamani shugaba na ma'aska can majami na san da zarumin zaki bai kamar guzame Yakubu Isma'il ce yana yaba sarkin sarakuna jadi kakan Yakubu sarki dubu uwar dari jadi ka haifa mana garzo Yakubu adali ne sarkin mahaska jadi jirin ka sadauki ne sarkin mahaska kuma na ga malami ne sarkin mahaska Netini na karatuna na mataimaki na sarki sa'ad da kuma sai girgije mai zudarwa lokaci ba ya kai na mazaje makiyan ka sun kasa don ba su haima Yakubu Isma'il ce ta murin gare tilas na dubu kai na sarki ma zagarin ka zaure mazan fama na sani kai adahe mutanen ka zaure suna yaba ma maza sun koyi maza lafiyar maza ita ce ta maza ma'aza inda ga ka ashe ba mu fargaba Allah ya biya to gwani bai gwani ba dole tuna babara sarauniya dogon doki sai babara sarauniya ko aiki Allah ya biya mama sha kwanan ki da ramrafi ne su ki zama gurbi mama mai zamani ne bai cikan ki da yau ga na gida Yakubu Isma'il ya ce in sanar da keke ce ta tsaya sai abubakar fardak abubuwan hasken fardak marfi a cikin daki abu amaran sarki Yakubu ya ce in gaida haka za mu tsallake in je Togo gaida no babban sarki Halilu mai gida na gode baba da Allah ya biya baban mu Bello Togo Allah ya karfafa ma Yakubu Isma'il ce na yawa Azizi dan kusa ina wuni na kwana wazamin da ya shura a cikin kauye da kuma birni Abdulaziz dan kusa Allah ya kara sanyin hannu sarki ya ce ya gode ya kara jinjina waka Malam Hashim Tila sun kara jinjinawa kai ma sabuwar rijiya kake baba ya aiki baba ya gajiya baba ya dawa Allah shi kara nisan kwana Yakubu Isma'il ya jinjinawa kai ma Zabairu tudanni yau za mu
Ahmad Lafami Sanki Tolls on the mix.